dauda bali wai ya kai ne gaba ɗaya ka zo gurin majalisa na je ka kai dimni kalau kuwa la ilaha illa huwa garin nan akwai Allah wannan kuma mai gidan nayi dauke ni wayan dinga sha wannan dinga ba shine ni ma abin da na yi ka san mutanen mu gaba ɗaya mutanen mu ba gaba ɗaya I want to flex my love. I want to impress. wani ne wani ba dai sai hello Fatima ita fa waya yake ta samu a garin a karo wallahi a kike dubu a hirin la ilaha zaki kwalliya amma ke aike neman a wannan maras to kudin ma ni a lamban ma ba ne da su gaskiya Fatima da an jima ina ba zayen to ya dance duwini kaji yarinyar nan waya abin da take ta a wannan maras za ta nemi 20,000 wanda da kai mata haka a wannan maras ai small da kakarin kwakin nan na kakar wannan kakar ta ga ya je dauko mana yi ya kai gobe dama jiyajiyar nan da yunwa nake je ka dauko mana yi to ka je gaba Allah ya hada ka da su dauda bali da su Allah ya tabbata iyayen kanan wajen ba wannan kabai waban nibi ya bara ba ta ba ya bas ya ba buke be nibi iban na ba ya bi ma ko ma gaba na ba wai za ba dubu da ma wasu bu kaji da ba fa zaki mu ta ba ya ban zubu da ban gaba ba sa waban nibi ya bara ko ta ba gaba lalle zaka taba gindin babanka zaka taba lalle baka ka taba yau wa ba ba wannan wai mu zai mai yaro ciwa yawa ya hausa wallahi daga can garin nake